mutanen wannan gari sun fidda ni da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo, to ba yadda zan yi in zauna a wani gari ba Makka ba. Wannan ya nuna mana darajar Makka da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaunan Makka da kuma yadda Allah ya ɗaukaka Madina bayan shigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ta. Da haka annabi alaihi salatu wasalam suna cikin kogon nan, masu nema sun yi iya neman su har nema ya kai su bakin wannan kogo, amma Allah ta'ala ya makantar da idanuwansu, ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ga sayyidina Abubakar ba. Kuma sai da suka yi kwana uku, kusan awa 72 suka yi a cikin wannan kogo. A kwana uku duk wanda ya je bakin wannan kogo ya leƙa, ya ga faɗinsa, ya ga zurfinsa, to zai yi mamakin yadda za a ce an zauna a cikin wannan kogo. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya zauna kwana uku shi zai sayyidina Abubakar, har sai da wato nema ya ɗallafa, sannan kuma suka fito suka kama hanya. Abubuwa da yawa sun faru a wannan hanya. In muka ce za mu bi hanyar Madina a kwana 8 ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, to ainihin darussan da ke ciki suna da yawa. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato isa Madina. Annabi sallallahu ya isa Madina wato bayan ya bar gida 27 ga watan biyu, 27 ga watan biyu, watan Safar kenan, shekara ta 14 daga annabta, wanda ya zo 12 zuwa 13 ga watan tara 622 miladiya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina wato 8 ga watan uku, shekara ta 14 daga annabta, wanda ya zo 23 ga watan tara, shekara ta 622 miladiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa cikin garin Madina. Na ce dama in muka ce za mu ɗauki daki na abubuwan da suka faru a lokacin hijira, zai ɗauke mu wata guda muna da jawabin abin da wannan hijira ta ƙunsa. Tama wani darussa ne muke son mu fito da su a yanzu a wannan lokaci dangane ga wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko da ya kamata mu san menene ita kanta hijira. Hijira shine tarku ma na Allahu anhu. Abinda hijira take nufi a dunkule, a lailaye, a mulmula, a cure, a haɗe, shine barin duk abinda Allah ya hana, shine hijira. To amma wannan ya kama kashi-kashi. Ma'anan bari shine a tarku wal mufaraka, ka rabu da abu kai watsi da shi. Wannan kuma zai kasancewa da jikinka, kamar ka tashi ka koma wani guri, ko da bakinka, ko da zuciyarka. Akwai zuciya tana hijira, harshe yana hijira, jiki yana hijira. Da haka hijira malamai sun bata fassarori daban-daban. Akwai tarkul watsanin lazi bainar kuffar, mutum ya bar ƙasa da take tsakanin kafirai. Walintiqalu ila daril islam, mutum ya tashi ya koma garin da ake musulunci. Gari ne ba Allah, ba a yadda da, ba imani da Allah ba, ba imani da manzara, ba imani da Qur'ani ba. Kai kuma ka yi imani da Allah da manzansa da alkur'ani da musulunci, zai zama gurin ba musulunci, to ana umarta ka da ka tashi ka kwashe iyalanka ka bar wannan garin ka koma garin da akwai musulunci. Sannan sun fassara hijira da cewa al-khuruju min daril kufr ila daril islam. Abin da ake kira hijira, ka tashi daga wani gari ko wata ƙasa ko wani yanki ko wata unguwa ko wata local government ko wata jiha ko wata ƙasa ko wata continent, ka tashi daga nan ka koma, in dai ba a yin musulunci a nan ka koma inda ake musulunci kai zaman ka. Shi sa da an ce hijira, ina ma tun sarafu ila hijrani baladi shirk, tana komawa zuwa ga ƙaurace ma garin da ake shirka, ila daril islam, zuwa gidan musulunci. Ragabatan, saboda kwaɗayin fi ta'allumul islam wal amali bihi, mutum yana kwaɗayin ya je ya koyi musulunci kuma ya aiwatar da musulunci. Wasu fassara hijira ce al-khuruju fi sabilillah, mutum ya fita saboda Allah ba don wata bukata ba, min daril kufr ila daril islam, daga wannan guri, wa min daril shadidil fitina, ko kuma a guri ne gashi ana musulunci amma akwai fitina, ila darin aqalli min, zuwa ga wani gida da akwai karancin fitina, aqallu minhu fitnatan, dalaban lis salamati fi dini wan nafs, domin neman kariya da ranka da kuma neman kariya da addininka. Kalmar hijira ta yawaita a cikin alkur'ani. Kalmar hijira ta zo a gurare da yawa, har ta zo sau 31.
kalmar hijira ta zuwa cikin alkur'ani, amma ta zo da sigan alfi'ilul madi sau 11. Misali inna rabbaka lillazina hajaru ga wannan fi'ilul madin ne mabanin ala dhammi litisabi wal jama'a. Sannan ta zo alfi'ilul mudari a gurare 6, hatta yuhajiru anan shi ma fi'ilul mudari'un ne mansubun bi an mudaba da hatta, da haka na fi'ili mudari'in. To irin wannan ya zo sau 6 a cikin alkur'ani. Sannan ta zo da fi'il amr inda aka ba da umarnin hijirar a gurare 4 kamar wahajurni maliya, wahajurhum, kaga wannan umarni ne na yin hijirar, ya zo alkur'ani gurare guda 4. Sannan ya zo masdar, an ce masdar shine wato asalin inda aka ciro, inda madarar fi'ili shine kamar yake cewa hajaran jamila, alhajaru anan masdar ne, so da haka ya zo wannan sau 1 tak. Sannan akwai gurare 8 da ya zo da suna ismu fa'il kamar inni muhajirun ila rabbi ko muhajiruna wal ansar, inni muhajirun ila rabbi sayahdin. To kalman muhajir anan ismu fa'il ne na hajara yuhajiru, muhajir ya zama ismu fa'il kenan. To irin wannan ismu fa'il ko da sigar jam'i ko da mufrad ya zo sau 8 a Qur'ani. In ka tattara zaka ga ya zo sau 31 kalman hijira a cikin Alkur'ani. To hijira tana ɗaukar ma'anoni da dama. Daga ciki akwai alhijiratu min daril kufr ila daril islam, mutum ya ƙaurace ma ya hijira daga gidan kafirci, ma'ana an ce gidan kafirci inda babu Allah, ba a yadda da ba imani da Allah ba imani da Qur'ani, ba a sallah, ba a kiran sallah, ba a karatun Qur'ani, ba a bari a bayyana musulunci. To mutum ya ƙaurace ma wannan ya koma gidan musulunci, kamar hijirar da sahabbai suka dinga daga Makka a lokacin suna koma Madina, tunda Madina ta zama akwai masallaci, akwai makaranta, ga annabi, ga Qur'ani, kai shikenan musulunci ya tabbata a Madina. Da aka sahabbai suke kauracewa Makka inda yin sallah ma ya zama jidali. Sallah man kana yi sai a rufe ka da duka, ko ka bayyana Qur'ani a zage ka, a zagi Qur'anin, a zagi wanda ya ka Qur'anin, a zagi wanda ya saukar da Qur'ani. Yasa ma hadisi Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito cewa dalilin saukar wala tajhar bis salatika wala tukhafir biha, karatun Qur'ani ne idan manzo Allah yana yi kafirai suka jiyo sai su zagi Qur'anin, su zagi wanda ya saukar da Qur'anin, su zagi wanda ya kawo Qur'anin. Don haka sai Allah ya ce to ya daina bayyana Qur'ani suna jiyowa, kuma ya daina ɓoye shi yadda sahabban da yake karantawa don su kuma ya zama basu ji ba. Da haka wannan shine nau'i na farko na hijira. Akwai alhijratu min dari shirki ila dari tauhid, nan kuma gari ne amma an zo an kafa shirka, kai ko ba za ka iya tsayawa kai wa'azi ka raba mutane da shirka ba, kaga kai ma tana maka barazanan za ka iya kai ma ɗauka, ko ƴaƴanka su ɗauka ko matanka su ɗauka, kuma kayi wa'azi kaga abin baya karɓuwa, to zaka iya tashi daga inda ake shirkan nan ka koma gurin da yake da tauhidi. Wannan shine nau'in hijira ta biyu. Akwai hijiratu min daril bid'ati ila daris sunna. Sannan wasu lokutan kuma a tsakanin musulmi ne wata bid'a gagarima ta zo ta samu gindin zama, daga cikin bid'o'i ko qauliya ko fi'iliya ko itiqadiya ko tarkiya ko bid'a idafiya ko haqiqiya, ga sunan nau'in bid'a kala kala. Bid'a ce bil qawl ko bil fi'l ko bil itiqadi, nau'o'in bid'a ga sunan da manya da ƙanana, mukaffira da mufassika. Saboda haka sai kaga ba za ka iya yin yaƙi ka yaƙi wannan bid'a ba, to za ka iya tashi ka koma inda ake yin sunna ba a yin bid'a, ko unguwa ce ko gari ne ko kuma yanki ne. Nau'i na 4 na hijira shi da hijratu min daril fitnati ila daris salama. Sai kuma ka zama yau kuma ba fitina ce ta yawa a guri, akwai fitina da saban Allah da laifuffuka sun yawa a gurin. Kaga in ka zauna zaka cutu, ko yayanka su cutu ko iyalanka su cutu, zaka iya tattara inaka ka koma inda yake da zaman lafiya, inda ba fitina. Kamar yanzu a ce unguwa ce yan daba sun mamaye ta, su suke control din unguwar, sare-sare, kashe-kashe, shaye-shaye, fitintunu iri-iri, zaka iya sai da gidanka ka koma unguwar da ba irin wannan inda suke da tsari. Sannan akwai kuma nau'i na 5 na hijaci na alhijratu min daril jahl ila daril ilmi. Mutum zai iya kuma samun kansa a gurin da jahilci yayi katutu, jahilci ya samu zama ya mamaye ko ina, kuma gashi kayi babu karatu a gurin, ba ma a son karatun, ba ma a goyon bayan karatun, ba a karfafa masu karatu. To kaga kai ba za ka iya canza mutane ba, kuma kai in ka zauna za a canza ka, to za ka iya kwashe iyalanka kai hijira ka koma inda yake da ilimi. Akwai kuma al-hijratu min daril faqr ila daril gina. Nan ko mutane ne suka zauna zuciyarsu ta mutu, ba a sana'a, ba a neman kuɗi, daga zaman kashe wando sai sata sai kaza, kaga cewa kai talauci fa kamar karuwa yake a gurin nan, to zaka iya tashi ka koma inda ake koyan sana'a, ake sana'a cikin masu zuciya masu nema, sai ka je ka zauna a can.
da haka shi ake hijratu li talabil ilmi wat tijara, mutum ya kaura ya koma wani guri dan ya nemi ilimi kuma dan ya kasuwanci. Bisa zamu ga hijira ta fara tun daga kan annabawa. Allah ya ba mu kissa annabi Ibrahim, inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi hijira lokacin da ya wa'azi wa mutanensa ba su karba ba, suka nemi su jefa shi a wuta, Allah ya tsiratar da shi, yayi hijira. Annabi Musa shi ma yayi hijira zuwa Madiyana, har ya kwashe shekaru a can. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka zuwa Madina. Haka nan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hijira, yasa ake kiransu muhajirun. Sun yi hijira daga Makka zuwa Habasha ta farko da ta biyu, sannan hijira sun yi hijira zuwa Madina. Wannan ne yasa Allah ya karfafe su, ya dawwamar da ambatansu, ya kuma buga misali da su, sannan ya yabe su wasabiquna awwaluna minal muhajirin wal ansar. Sannan Allah ya bada shaida akan gaskiyar su, ulaika humus sadiqun. Sannan alqur'ani ya kira da ayi kyakkyawan mu'amala da su, wal ya'fu wal yasfahu ala tribuna yaghfira lahu lakum. Sannan akwai alhijratu ila Allah, ita hijira zuwa ga Allah sababu ne lisa'atir rizqi. Wa man yuhajir fi sabilillahi fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Wanda ya hijira a tafarkin Allah ya ji fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Saboda haka za ka iya barin wani guri saboda kana cikin kunci ka koma wani guri sai Allah ya yarwata maka. Sannan hijira ana yin ta ne don a durmuza hancin makiya. Wani makiyinka kana kusa da shi ya dame ka, in ka kaurace shi kenan ka bashi. Akwai kuma hijira tafarki ne na samun rahamar Allah. Hijira sababi ne na kankarar zunubai. Duka wannan a cikin ayar da Allah yake cewa falazina hajaru, waɗanda suka yi ƙaura suka yi hijira, wa ukhruju min diyarihim, aka fidda su daga gidajensu da ƙarfin tuwo, wa uzu fi sabili, aka kuma cuce su a tafarkina, wa qatalu wa qutilu, suka yaƙi kuma aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce zan musu abu na farko shine zan kankare zunubansu, wal udkhilannahum jannatin, sannan zan sa su a aljanna wanda ƙoramu suke didana ƙarƙashin ta, thawaban min indillah, wannan wani tarin lada ne daga Allah. Sai ce wallahu indahu husnul sawab, kuma kyakkyawan wato abin nan yana gurin Allah ta'ala. Sannan in muka duba za mu ga dalilai masu ƙarfi da matakai sama da 20 da kafiran Makka suka ɗauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yana cikin dalilin da ya sa su yin hijira, wanda a darasinmu na gaba za mu kawo waɗannan dalilai guda 20 ɗaya bayan ɗaya, ku ji dalilai da suka sa matakai da suka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azi. Ba su zauna ba su huta ba su tsaya ba, daga ciki sun kai ƙararsa wajen amminsa, sun kare kai ƙararsa wajen amminsa, sannan sun tuhume shi bi junun, innaka la majnun, sun tuhume shi da sihir, in haza illa sihirun yu'sar, sun tuhume shi da waka, Allah ya ce ma huwa bisha'ir, sun tuhume shi da ƙarya, sahirun kaza, Allah ya ce ba ƙarya bane, sun tuhume shi da kirkira, Allah ya ce suka ce in haza illa ifkum iftarahu, Allah ya ce ba haka bane, sun ce asatirul awwalina ne, Allah ya ce ba haka bane, sun ce qaulul bashar, Allah ya ce ba haka bane, sun ce ina ma an saukar da mala'ika, sun ce kaza waɗannan su ne abubuwa kusan guda 25 da kuma barazana da neman aya da neman ƙuristawa da jefa tambayoyi, matakai da za mu faɗe su insha Allah a darasinmu na gaba guda 20 kusan da 5 wanda kafirai suka dinga amfani da su, waɗanda suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato yi hijira ya koma Madina saboda waɗannan dalilai, har zuwa manzon Allah Ta'if da uban da ya gamu da shi, da yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware gidan Daru Arqam kabilan Makhzum ne, Makhzum kuma kabila Abu Jahil ne. To zamu ga dabara da hikima na da'awa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ya zabi gidan Arqam, kuma yana tsakiyar gari, yana tsakiya kusa da Ka'aba yake. Manzo Allah ya zabi wannan gidan ya zama nan ne inda za a dinga taruwa ana yin musulunci. Gashi gurin ba boyayye bane, amma kuma gashi kuma anan ake taruwa, saboda hankalin Quraish ba zai taba kaiwa cewa matashi dan shekara 16 kuma a cikin kabilan Abu Jahil yake, za a ɗauki gidansa a mai da shi nan ne inda za a dinga koyar da musulunci ba. Hankalinsu zai tafi nesa, za su ga gidan Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, nan za a tafi, ko wani fitaccen sahabi ko wani fitaccen guri, sai aka zaɓi gurin da hankalinsu ba zai kawo ba,
sannan kuma wanda aka zaɓi gidan nasa su hankalinsu ba zai kawo a kansu cewa ba su ma san shi ba san kuma ya shahara ba, sannan hankalinsu ba zai kawo cewa za a je gidan arkam ba, sannan kuma suna ga arkam ai ba mashahuri ba ne wanda za a iya zuwa gidansa, sannan kuma kabilarsa ta fito daga gidan kabilan Abu Jahil wanda su kuma mafi yawansu sun fito daga cikin makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau da haka sannan kuma gashi matashi ne, za su ga a gidansa zai iya ɗaukan wannan nauyi na da'awa, ya zama kuma shine makaranta ta farko ko mafaka ta farko wanda za a yada addinin musulunci. Duk za mu faɗi hikimomin da ke cikin dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi gidan Arqam da kuma dalilin da ya sa aka je gidan Arqam. To muka duba waɗannan zamu ga dalilin da ya sa kenan sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda lokacin da ya fara rubuta wasiƙa ko ana rubuta masa wasiƙa sai a ce Sha'aban. To Sha'aban wanne? Ko a ce Shawwal, Shawwal wanne? Shine ya tara sahabbai ya ce to ya kamata mu yi hijira, mu yi kalanda yadda sauran duniya kowace ƙasa da kalandar ta, mu ma musulmi mu yi kalandar mu. To sai aka ce to yaya ake yin kalanda? Sai aka ce yadda ake yin kalanda a duk duniya shine wani abu ne yake faruwa sai a kafe kalanda akan wannan abin a dinga ba da tarihi cewa kafinsa da shekara kaza ko bayansa da shekara kaza. Duk kalandar duniya haka take. Sai aka sabai suka ce to mu abubuwa da yawa sun faru a musulunci, wanne za mu ɗauka mu mai da shi kalanda? Sai sahabbai suka ba da shawara a fara kalanda daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mana amal fili, yawmul fili, shahrul fili, sai a dinga cewa shekara ta kaza amul fili. Sai suka ce a'a, amul fili wannan ai yayi kama da su ma waɗanda suke cewa haihuwar annabi Isa. Sai suka ce a to shikenan mu dawo to kuma wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam mana, tunda mun san a shekara ta 11 ranar litinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi 12 ga watan Rabiul Awwal yayi wafati, to mu mai da ranar wafatinsa ta zamo ita ce kalanda, sai mu dinga cewa daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara ta kaza. Sai suka ce a ai su ma akwai masu after death, su ma akwai masu amfani da wannan. To sai aka ce to na uku a ɗauki to fara wahayi mana, sai zama da shi aka kafa kalanda, sai a dinga cewa daga fara wahayi zuwa yanzu shekara ta kaza, sai zama da wahayi ake yin tarihi. Shi ma wasu suka ce to wannan suka ba da tasu shawara. To sai sayyidina Umar da sayyidina Ali da makamantan suka raga wani suka ce to why not ba za mu yi amfani da hijira ba, domin hijira ita ta bambanta abubuwa da dama. Sannan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina za shi da za shi Isra'i, Allah ta'ala aiko Jibril suka tafi, amma muka zuwa Madina kilomita 400, amma aka aiko ba aiko buraka ba, aka ce tafi da kansa. To wannan ya nuna akwai darasi da musulmi za su koya, da haka a kafe kalanda da amfani da wato hijira. Dalilin yasa kira ka ɗauki hijira. To amma hijira ko bata dace da watan farko ba, ita hijira an yi ta a Rabiul Awwal, shi kuma watan farko shine Al-Muharram, domin Zulhajji shine watan ƙarshe, Al-Muharram shine watan farko. To saboda haka sai ya zama dole a yi tariya kuma a cikin lissafin, a yi tariyan wata biyu a dawo baya. Da haka maimakon a fara kalanda daga watan Rabiul Awwal wanda shine aka yi hijira a cikinsa, sai aka dawo da lissafin kalanda ya dawo Al-Muharram. To shi yasa sai aka zama Al-Muharram shine watan farko a sunayen musulunci. To sai aka duba kuma watannin, sunayen watannin nan gaba ɗaya aka duba su da sunayen kwanaki, babu wani sunan gunki kamar yadda ake da su a su January da February da March da April da makamantansu. Akwai sunayen sarakuna, akwai sunayen gumaka, akwai lambobi, akwai kaza, duk na Greek ba ma na Tura ba, na 'yan Greek. To sau haka sai aka ce to shikenan a duba sunayen nan akwai wani mai illa, aka ɗauki Al-Muharram. Al-Muharram daga haram ne, haram yana nufin alfarma, abu mai alfarma, da haka babu illa dan an bar sunan Al-Muharram. Al-Muharram kuma ismu maf'ul ne na harrama yuharrimu tahrim, muharramu yuharrimu, muharrimu harrama yuharrimu tahrim, muharrim ismu fa'il, muharram ismu maf'ul. Da haka sai aka bar shi wannan. Al-Muharram safar, safar kuma daga safar yana nufin zero, abinda babu. Saboda wannan wata sukan yi amfani da shi da suka sa masa wannan suna na safar, saboda wata ne da ake zama ba a aikin komai, ana hutawa, komai ake ta sakirar makanu, guri babu kowa, kowa ya kama hanyarsa ya tafi kasuwanci, sana'a, kiwo da makamantansu. Sai aka ga shi ma ba illa. Al-Muharram safar, Rabiul Awwal, Rabi'u Thani, Rabi', sai aka ga Rabi' yana nufin kaka ko gajiya. Lokacin da manoma suka yi noma suka samu alheri, to suna kiran lokacin kaka. To sai suka ce watan kaka farko da watan kaka na biyu. Sai ga shi ma ai wannan albarka ce ma a kirawo wata da sunan watan cin gajiyar kaka, kuma kakar da ta farko da ta biyu. Sai ka kuma Jumadal Ula da Jumadal Thaniya, ko Jumadal Ula da Jumadal Thaniya. Sai aka duba aka ga to ai nan ma ba matsala, so mun Jumada daga Jumud ne, Jumud yana nufin daskarewa.
saboda tsananin sanyi da ake a waɗannan watanni a lokacinsu sukan kankara da takan daskare, ruwa yakan daskare ya koma kankara, sai suka sa masa watan daskarewa da ɗaya da na biyu. Rajab mina tarjib yana nufin girmamawa, da haka sai suka ga shi ma ba illa a ci gaba da kiransa da Rajab. Sha'aban daga tashaqqub ne, an taɓa faɗa a wannan watan ƙabilu suka samu rikici aka ɗan rarrabu, to shine tashaqqubul qaba'il, rarrabewar ƙabilu, sai suka ga shi ma wannan tarihi ne bari su bashi. Ramadan daga ramda'u ne, yana nufin zafin rana, sai suka bashi suka yake Ramadanul khair, saboda ana rana a wannan wata, da kuma Allah ya tashi sai ya saukar da Qur'ani, ya saukar da azumi a cikinsa domin wato a manta da wannan zafin, ya zama watan samun lada. Sai kuma Shawwal, wanda shalatul iblu a ziyalaha, shine barbara da raƙuma suke yi a lokacin kiwo, shi kuma ya aka sa wannan watan wannan. Zulqa'adati wata ne na hutu domin shirin aikin haji, daga ƙa'ada ne ya ƙa'udan zama, sai suka kira shi zulqa'adati, watan zama, sai da haka shi ma ba matsala. Sai zulhijja ko zulhajji shine watan ziyara domin yin aikin haji. Waɗannan su ne wato sunaye, da haka ba a canza kowane suna ba, aka bar su haka saboda babu wani mai illa, ba sunan wani sarki, ba sunan wani gunki, ba sunan wata rana ta bautar jahiliya, babu kuma wani abu da ya kama da shirka ko bid'a a cikin sunaye, da haka sai suka bar sunaye ake amfani da su a musulunci, waɗannan sunaye ba su canza su ba. Sai suka zo kwanaki kuma, kwanaki al'ahad daga wahid ne. Ithnain shine itinain da muke kira litinin, itinain kuma yana nufin biyu ba matsala ban dan ka ce ɗaya biyu. Al'ahad ɗaya, itinain biyu. Thulasa daga thalasa ne uku, arbi'a daga rabi'i ne hudu, khamis daga khamsu ne biyar. To juma'a kuma yana nufin taro, jum'a ko jumu'a ko juma'a ko juma'a. Sabti kuma yana nufin yankewa, shi yasa mai yin aski ake kiransa sabit. To da haka waɗannan sunaye duka su ma suka ga babu wata illa, da haka aka ba sunayen kwanaki, aka ba sunayen ranaku, aka ci gaba da amfani da su har ya zuwa yau. Shi yasa ake cewa yau muna wato 3 ga watan wato al-Muharram, shekara ta 1448 daga hijira. Ba mu ce daga haihuwa ba, ba mu ce daga wahayi ba, ba mu ce daga wafati ba, muka ce daga hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a takaice abubuwan da suka biyo baya da kuma abubuwan da suka faru, yan kaɗan daga ciki, domin kamar da na faɗa, idan muka ce za mu ɗauki darussan hijira, abubuwan da suka gabata kafin hijira da wanda suka biyo hijira da wanda aka yi a lokacin hijira da hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, to muka ɗauki wannan tarihi ne mai faɗi, kuma ko ina ka tsaya akwai darussa. Gidan Ummu Ma'abadi da abin da ya faru, da kuma wancan da ya biyo bayan su yana neman Suraka da abin da ya faru ga Suraka, shi ma akwai darussa mai yawa a ciki na tarihin haɗuwarsu da Suraka, da kuma yadda shi Suraka ɗin ya so saboda ya ji an ce wanda ya kaso su ko ya kamo su za a ba shi raƙumi 100, da haka shi ya ta yunkuri ya ga ya samu wannan raƙumi 100. To shi ma akwai darussa, zuwan su gidan Ummu Ma'abadi da waɗanda annabi ya ta haɗuwa da su a hanya kafin ya kai can, da abubuwan da suka faru a hanya ɗin, da abubuwan da suka faru a cikin garu Saur ɗin, da abubuwan da suka faru ga sahabban da suka fara yin gaba da kuma sahabban da suka biyo baya, da masu sahabbai da suka yi yunkurin hijira aka tare su a hanya aka hana su yin hijiran, da kuma waɗanda suka yi hijiran aka tare su a hanya su ko ba iya hana su yin hijira ba. Duka waɗannan in ka zo darussan da ke ciki suna da tarin yawa, da kuma sahabban da suka tafi su kaɗai, da wanda suka tafi a cikin gayya, da kuma waɗanda wato daga baya suka yi hijiran, da kuma waɗanda suka fara zuwa, da waɗanda tun kafin a hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tura su yi gaba, kamar Mus'ab bin Umair da Abdullahi bin Ummi Maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su yi gaba, su je su fara koyar da Alkur'ani ga waɗanda suka karɓa addinin musulunci, wanda dama kafin ma a yi hijiran dama akwai mutanen da sun karɓi musulunci, sun zo a ɓoye sun musulunta. Alo? Lafiya lau, wace ce daga ina? To Maryam, muna jinki. To muna godiya Maryam. To mun ji Maryam Shehu daga Gwandu can Kebbi State, ita ce ta shigo yanzu ta
ta mana addu'a da fatan alheri. Saboda haka in aka kalli waɗannan da nake ta faɗa cewa mutanen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa suka yi gaba domin su je su fara yin shimfiɗa ko kuma su fara koyawa waɗanda suka karɓa addinin musulunci, da yadda su sahabbai ma suka zo a ɓoye aka yi akaba da su na farko da akaba na biyu da yadda aka shirya wannan. Shi Mus'ab bin Umair da shi bin Maktum da Bilal da Sa'ad da Ammar su waɗanda suna ci waɗanda suka yi gaba tun farko, tun kafin abu ya rikice suka yi gaba, suka je suka fara koyar da addinin musulunci. Akwai Umar bin Khattab da Ayyash bin Abi Rabi'a wanda su ma suka kama hanya, wanda shi Ayyash din aka yi kokarin dawo da shi ko kuma aka yi masa dabara aka da shi. Shi ma a cikin kisarsa akwai darasi mai yawa na wato abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Sannan akwai kuma kisar da ta faru tsakanin Abi Jahal da shi Ayyash, wanda ya nuna masa cewa ga halin da mahaifiyarsa take ciki, in ya hijira zai bata cikin damuwa, ya dawo ya zo ya lallashe ta, ashe an shirya masa gadon zare. Da kuma waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an je ya tai musu addu'a kamar yadda ce Allahumma anjil Walid bin al-Walid wa Salamata bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a wal mustad'afina min al-mu'minin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye? Abubakar Allah daga nan jihar Kebbi. To muna godiya Abubakar. Ya gogari ya aiki. Alhamdulillah. Allah ya jagora. Amin, mun gode Abubakar. Amin, to muna godiya. To amin. To mun ji Abubakar Alaida shi ma daga Kebbi State, ita ma Maryam Shehu daga Kebbi State. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina yake addu'a ga Allah ya tseratar da waɗannan sahabbai guda hudu, Al-Walid bin Walid da kuma Salamatu bin Hisham da Ayyash bin Abi Rabi'a, wanda shi da karfin tsiya aka kama shi aka sa masa mari aka mai da shi gida, wanda aka so a fitine shi, amma kuma Allah ta'ala ya tsare shi da sauran masu rauni musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta musu abin nan. Kuma shi Salim Maula Abi Huzaifa yana cin waɗanda suka yana cin waɗanda ma yake yi musu sallah, saboda yana cikin ƙwararru da suka san alkur'ani ko suka iya karatun alkur'ani. Waɗannan su ne sahabbai dandazansu da suka yi gaba suka isa Madina. To yadda ma aka shirya taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, da kuma inda manzon Allah ya sauka a farko, ya sauka a wannan gari na Quba, nan ya fara gina masallaci. Bayan ya kwana uku, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ya kama hanya, Juma'a ta same shi a hanya, ya yi sallah a wannan masallaci da ke tsakanin Quba zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan aka yi masallacin Juma'a farko. Har yau masallaci yana da wani ƙato an gina shi yanzu fari, ana kiransa masallacin Juma'a ta farko da aka yi a Madina. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa, kowane sahabi yana so a sauka a gidansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan Abu Ayyub al-Ansari ya sauka a nan. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai filin farko, wannan fili shine aka assasa ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, da kuma gidan da za a sauke aka gina masa gida a nan, 'yan ɗakuna waɗanda za a sauke iyalansa, da kuma yadda aka ta faɗaɗa iyalan nasu aka ta musu gidaje a gurin. Duk wannan yana nan a cikin tarihi a rubuce, abubuwa masu ban sha'awa, masu koyar da darasi, masu izina, waɗanda musulmi za su ɗauki darasi wajen gudanar da harkokinsu na yau da gobe. Da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla wasu abubuwa guda uku waɗanda suka tufke, suka haɗe, suka lailaye al'umman baƙi da 'yan gari. Yanzu ko ina a duniya ana rigima baƙi da 'yan gari. Amurka tana da wannan matsalar. Kwanan nan aka koro 'yan Najeriya daga Southern Africa, ana da su a China, ana su a India, wani gurin ma har siyar da mutane suka dinga saboda baƙi sun zo sun mamaye musu ƙasa. To wannan rigima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara shawo kanta, ya ware ta. Har yau an rasa wani mutum da ya iya warware matsalar gari, 'yan baƙi da gari, in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ɗan gari ba zai cutu ba saboda zuwan baƙo, ko baƙo ba zai cutu ba saboda kasancewarsa da ɗan gari. Halo? Alaikum, waye? To Shaibu, kana lafiya? Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya taimaka malam. Malam da Allah ina da wasu tambaya. Malam, magana zaɓe da malam nan ya tambaya kanta. Zaɓen me? Zaɓen mata aure? A'a malam. Ta yanzu shi ake yanzu aure za a yanzu a kara makalla. Zaɓe ai bai zo ba sai bayan shekara ɗaya. Ta yi an gama wani abu ma kafin shekara ɗaya wanda aka ce ka zaɓen ya mutu ko kai ka mutu. Ka bari sai ana gobe zaɓe ake faɗa wanda za a zaɓa, amma yanzu ka ma san wanda ka san wanda zai kai lokacin ma. A'a malam, ai ba wai akan magana da zan faɗa bane malam. An ce wai
malam zaben nan wai idan kai wanda ka zafa kamar ka zafi Tinubu ko Atiku ko Peter Obi to malam an ce wai sai Allah ya tambaye ka akan wanda dalili ka zabe da hujja ka zabe tunda ka dangwala hannu ba tunda ka dangwala hannu sosai sai an tambaye ka tunda ka dangwala hannu ba aiki bane dangwala hannu bi ma kasabar aidin nasi tun ka dangwala hannu ka ai ka dangwalo kanka ka bi son zuciya ai kai ma ka sani man ka kyautata mutum zato ka ji cewa alheri da alheri ya haɗu ka zaɓi mafi alheri ko sharri da sharri ya haɗu ka zaɓi mafi ƙarancin sharri ko sharri da alheri ya haɗu ka zaɓi alheri to kaga ai ka kubutar da kanka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya wace ce? Daga ina Shafa'atu? To Shafa'atu muna jinki. Akan saki to me ya faru? Mijina ne yin saki ɗaya daga farko ya furta ya ce ya sallame ni. Subhanallah. Shi ya zo ya ce ya rubuta takarda ya min saki biyu. A haɗe kuma? A take min saki biyu. Bayan wancan ɗayan? Bayan wancan ɗayan. Ya zama nawa kenan? Shi ne ya ce ta saki uku ne malam. A shi za a tambaya ba ya rubuta biyu ya rubuta ɗaya ba ya zama yana nufin biyu da wancan ko biyu daban. A biyu daban ya rubuta. To ai kin ga uku kenan. Ya ce da uku ce to ai ukun dama tun biyu da uku in an tara biyu da ɗaya da biyu nawa kenan. Uku. To shine ai. Ya da yana maganan kome ne shi ne na ce. Ta yaje ya samu malamai su zauna da iyayenki da iyayensa da wakilinki da wakilinsa. Sai a yi masa bayani. To nan za mu tsaya abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada inda muka kure Allah ya ba Allah ya yafi mana. Wassalamu alaikum. Ni zafi nake ji nan gudun. Watanni sun zo tun kafin